to shi yasa jama'a lallai ina kira kullum a karatu ana ji don Allah masu wa'azi faya din nan shirme ne. Wai ba za ka nuna malantarka ba sai ka tada jijiyar wuya, sai ka yi kausasan maganganu, sai ka zagi wani. Wannan jahiliyanci ne, wannan jagaliyanci ne, wannan ba koyarwar Allah ba ce, ba ta annabi ba ce. Mun ji yadda annabawa suke yi da mutanen zamanin su, kita ta mai masu bautar gumaka ba dan wanka musulmi wanda kake tunanin kuskure yake yi, ko ba ka da yadda yana sallah yana shahadu Allah ila illallah ko to, amma abin da yake kana ganin kai shirka ne a ganin ka, to amma dai kaddara 50-50, mushriki ne rabi, musulmi ne rabi. To dan Allah idan kafiri sirfa an mai waɗannan maganganu na alkur'ani masu taushi, to dan Allah ya wanda rabinsa musulmi ne rabinsa kafiri a ganin ka, ai kaga taushin ana son yafi wannan ma kenan. To dan Allah malamai masu riƙe lasifika a tausasa dan mutane su fahimci addinin musulunci addini ne wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniya ba ta taba ganin mai haƙuri irinsa ba, duniya ba a taba yin mai cikar hankali irinsa ba, duniya ba ta taba ganin mai juriya irinsa ba. Shi ne za a zo fa a gabansa a gaya mara magana, a gaya wa mahaifansa magana, a shaƙe shi wuyansa ya guru, a ce a bar raƙuma daga arzikin Allah, ba na in kai ne a ce ba na iyayenka ba, ya ce gaskiya ba na iyayena ba ne, na Allah ne, kuma ya zaɓa ya ce raƙuman biyu nake so, ya katsi ne fuska ya ce kuma wannan a cika min shi da sha'ir, wannan da dabino daga dukiyar Allah. Annabi ya ce kuma yanda yake so. Ya gama zai tafi, sahabbai na su kaddaman masa, annabi ya ce a fada za ku yi masa, ba haka ake ba, kuma tabbas ya faɗi gaskiya, ba dukiya ta bace, ta Allah ce. Wannan shine annabinmu, shi muke kwaikwaya, kuma a ga wanda yake kwaikwayar wannan annabin namu mai girma, kuma a ga shi ba haka yake ba. In ya zo zai wa'azi, wai wani fa yake son ya shiryar kuma yana zagin wannan. Da Allah za ka shiryar da ni kuma kana zagi na, zan saurare ka? Wallahi ba zan saurare ka ba. Kuma gaskiyar ka an ta kai cikin duniya ba na bukatar ta. Kaga ashe ba taimakon musulunci ake ba, cutar da musulunci ake. Dan Allah shi yasa ne karatu jiya da shekaran jiya wancan cewa ni babban kirana ga shugabannin malaman ahlus sunna, suna da aiki famfarme mai a kansu, kuma zan ta wannan kiran ba zan gaji ba. Duk wanda ya zama yaransu ne a ƙarƙashin su, a ƙarƙashin ƙungiyar su yake wa'azi, to akwai aiki a kansu babba. Su zaunar da shi na farko, su koya mai tarbiyya, su koya masa yadda ake gatsa zantuttuka, su koya masa irin kalmomin da annabawa da manyan malamai suka yi amfani da su wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Idan kuma ba su yi haka ba, to maimakon a dinga shiga musulunci, za a dinga amfani da kalmomin ana kyamar musulunci. Dan Allah dan annaba su fara wannan aiki, in kuma sun fara to Allah ya taimake su akai. Ɗazu-ɗazun nan nake gani a social media wani yaro da rashin kunya, wai kamar dattijo Halifa Karebu, wai zai waraddi, amma wai yana baganganu da zagi ta uwa ta uba. Yau din nan aka yi a faɗin Kano, kamar ni ne za a yi misali da ni, yana misali ce ubanka wane na unguwa kaza, da wannan lafazin fa, kuma ana gani yanzu dan Allah ko daidai yake faɗa, babu hukuma kenan, babu babba, yaro ɗan ƙarami. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina tarbiyar annabi ta kabbir. Annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya mana a ɗabi'unsa yana girmama mai farfara, ko da mushriki ne ko da kafiri ne. Annabin mu abin da ya koya mana a makarantarsa, mu kuma in mun ce 'yan makarantarsa ne, to kuma ma ya za a dinga ganin muna mu'amala sabanin yadda ya koyar. Kai dan sunna ne za ka shiryar da dan bid'a, kuma kana zaginsa ta uwa ta uba, kana kai shi wuta, yaushe zai fahimce ka? Anya ku dama ba fakewa kai da lasifikar sunna kana son ka ci zarafin mutane yadda ranka yake so ba kawai? Dan Allah a gyara, dan Allah, wallahi ba musulunci bane, ba musulunci bane, ba kuma koyarwar Allah da Annabi bace. Za mu yi ta kira akan wannan har a gane
mutane suna bukata a zo a gaya musu me Allah yake nufi cikin alkur'ani, ina hikimomin zancen Allah, kamar yadda muke ta kokarin yi a wannan makaranta. Mutane suna bukatar jin haka, sai ma sun fi nishadi, sai sun fi jin daɗi, sai sun fi samun ilimi. Allah ya mana muwafaka. To annabi Shu'aibu haka ya dinga maganganu da tausasan lafazai.